Yau mun cike shekara guda rashin kimin yi mahaifiya. Allah ji kama masu aliha hajiya Harija mata tafi. Yau mun cike shekara guda rashin kimin yi mahaifiya. Allah ji kama masu aliha hajiya Harija mata tafi. Allahu man ka zo gare shi ƙarshen mu za ya zo, kowa fa ajalinsa za ya zo wajensa kowan mu zai tafi. A bara Allahu ka nufa ruwan gwaji ka yayyafa a kan mu domin ka karfafa yarda da abin da kai nufi. Yau mun cike shekara guda rashin kimin yi mahaifiya. Allah ta kama masu aliha hajiya Harija mata tafi. Gida na bawanka hadiki alma'aruf bisi da zazzaki, ‘ya'ya guda uku maliki rana guda gunka sun tafi. Sun bar mahaifiya har ma da kakar su kunjiya. Kukar da shi ta yi kunjiya domin Ahmad na ta ya tafi. Ni ku zo ku ji sai biya sake yin gwaji, ba mai hani babu agaji mahaifiya mama ta tafi. Watan Muharram ku dai jiya watan kisan ‘ya'yan anbiya, muka rasa ta mahaifiya ta ƙara jinyar ta tafi. Yau mun cike shekara guda rashin kimin yi mahaifiya. Allah ta kama masu aliha hajiya Harija mata tafi. Mai abun faɗi shi ake faɗa, kina da baiwa abun faɗa. Allahu sarki ya baki ɗa mujaddidi sidi zazzaki. Kin haifi ɗa ga shahaziki mai kira hanyar maliki. Kin masa tarbiyyar arziki ta bar shi ma mota tafi. Kyan asali nutso da kunya da hankali. Allahu ya bai kakar Ali wajen zumunci kokin kafi. A lokacin mamana da rai shaidar ki an yi fa babu wai. Kullum zumunci gare ki ne kuka ake mamakin tafi. Yau mun cike shekara guda rashin kimin yi mahaifiya. Allah ta kama masu aliha hajiya Harija mata tafi. Kin haɗa kan duk ɗiyanki ne, kin sa su ƙaunar junansu ne. Wannan faɗin tarbiyyar ki ne, kina akai haddakin tafi. Zagin diya baki san shi ba, har wanda ma ba ɗiyanki ba. Ke sanya albarka ce gaba, kowa ya zo gunki nan tafi.
da haka ne na je ziyarar ta dukane a unguwar Jushe mun kaje biɗa tabarrikanta tafi a lokacin wake argane da shi a baca ko an kare an san da malam yake tsare wajen tamama mun ka tafi yau mun cike shekara guda rashin kiwon yau mahaifiya Allah ta kama masu aliha hadiya harijan wata tafi malam bada masu manta da shi ga yanzu da mama mun ce da shi ganin ta mun zo na ce da shi daga ka zaura muke tafi anan da nan ya shiga da mu shigar mutarwa ta yau ga mu kai sai ka ce ta fasan mu kamar diyar ta suke tafe daga ina ne ta tambaya na ce ka zaura ta tausaya tun daga can ne kuke tafi sai shi albarka take ta yi sai addu'o'i take ta yi gare mu murna muke ta yi mun jima kamar mukar mu tafi yau mun cike shekara guda rashin kiwon yau mahaifiya Allah ta kama masu aliha hadiya harijan wata tafi ba za mu mance ke ba hari uwa ta kirki ce ta gari kullum kina fata na gari ga ɗanki malan kanki tafi kullum ya zo dangare da ke addu'a kike gare shi ke Allah ya kare shi maki kaunar ɗiyanki shi ne ɗakin kadi baza alkhairai duniya kin kafa alkhairai duniya a ko'ina kafin ki tafi zafi na Allahu kulliya ya sa ki zamto mahaifiya ga mai kira hanyar anbiya kin bar zuri'a kafin ki tafi yau mun cike shekara guda rashin kiwon yau mahaifiya Allah ta kama masu aliha hadiya harijan wata tafi mamar Zubairu da Maryama mamar Abdulkadir da Fadama ga ɗallela Ibrahima da Masiya haya sai Maimuna ciwon rabo da ke bai sake mu ba shekara guda ba mu barki ba Maman Salaha ba za mu barki ba kina nan zuciyar mu ko kin tafi sanadin ku Allah ya ce da mu kira mu hanyar tsira da mu wajibin mu da mu tuno ki mu kina nan cikin mu ko kin tafi rabbi dan yaban da na yi wa Amina mahaifiyar mu aiki na biyana ladan yaban abai ma musala yau shekara guda mamakin tafi yau mun cike shekara guda rashin kiwon yau mahaifiya
mahaifiya. Allah ta kama masu aliha Hajiya Harijan wata tafi. Ya Rabbi dan kakar Fadima, ka ji kan hari babar Fatima. Ruhinta ya ilahi ka gama da sayyida Amina umman nabi. Ya Rabbi dan da Ahmadi, haske kabarin kakar Ahmadi. Allah rama gare ta kai da dan matsayin al-sayyidi. Kulliya ga salihar nan mahaifiya mamar bada masu nake nufi. Allahu ne mata arziki, maza da mata muna ta ci. Riko da dini ne arziki a wajen ɗiyan kan kwafi. Yau mun cike shekara guda rashin kiwin yau mahaifiya. Allah ta kama masu aliha Hajiya Harijan wata tafi. Butulci ba za mu yi shi ba, ba za mu ki gode wa Rabbi ba, bisa ni'imar da ya gare mu ba, faɗin ta godiya ga Rabbi ne, faɗin ni'ima godiyarsa ne, gode wa uwa dole dole ne. Malam ya nuna haka ne a ran da mamar mutan tafi. Yara ka gawar ta kabari, an fito da mana gani, yana a gefen ta kunjini, a hankula ne yake tafi. Tana da rai ya fa girmama, gawar ta ma ya fa girmama. Ita gare shi ce ni'ima, ran litinin wa mata tafi. Yau mun cike shekara guda rashin kiwin yau mahaifiya. Allah ta kama masu aliha Hajiya Harijan wata tafi. Ga kabarin ta ya fa girmama, har yanzu bayan ta bar shi ma. Danginta dai a girmama, azumunci kullum yana tafi. Nai ta'aziyya na jaddada ga sayidi baban shahada, da 'yan uwansa na jaddada da duk masoya a wajen hari. Shafi'u ka zaura ya kataba ta'aziyar mama na yi ta ba, cikon shekara na yau ta ba, wata ran ta wuce tuni mun tafi. Yau mun cike shekara guda rashin kiwin yau mahaifiya. Allah ta kama masu aliha Hajiya Harijan wata tafi. shekara guda rashin kiwin yau mahaifiya